Allah madaukakin sarki muna gode masa muna neman taimakon sa muna tuba zuwa gare shi mun shaida lalle Allah shi kadai ne a cikin sarautan sa baya da abokin tarayya mun shaida muka tabbatar shugaban mu masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma ma'aikin sa ne sira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka ba da gaskiya da shi har ila yawmiddin amma ba da yawan musulmai a yau babban rana ranar juma'a wancan sati mai bayanai kaɗan game da wasu ababen da ya kamata mu kula muka ce duk abin da ka shuka shi za ka girbi kuma Ubangiji na sakayya didi ga jinsin aikin da aka yi hal jaza'ul ihsan illa al ihsan bai Allah akwai wasu abubuwan da ya kamaci mu kiyaye sallallum da muke yi da yawan azumi da yawan sadakoki da haji da zakka ibada ne masu girma wanda Allah ke so to amma kuma akwai wasu abubuwan da in ba mu yi la'akari muka kula ba sai su zo su rusar da ibadun su lalatar da ayyukan su rusar da wahalan da aka yi kaman an gini kuma an rusar ai wahalan banza Allah kiyaye wannan karatu yau mun rakaza shi kan iyayen mu mata wayin kana ya shafi ya danganci mu ma mazan ma da kanmu sai dai hadisan da mazo Allah zai wajjaha yayin magana ne ga mata akan haka ya kubai Allah an samu hadisai masu yawan gaske wanda suke wa mata kashidi don mace za ta yi aiki ta yi fama ta yi bauta ta yi biyayya ta kare ita da kanta da hannunta da harshenta ta rusar da aikinta duka ta lalatar da shi Allah kiyaye mu kuma iyaye mu mata kenan dole ne mu musu nasiha mu musu gyara in mun gama wannan karatu mu kuma ɗora mu ma na maza kan faifai mu ma mu makan mu gyara don haka karatun take ba so kadai ke auren ba auren su ake sai sa mu'amala na aure tsakanin mata da miji ne to amma yau karatun mu musamman ya ku bai Allah ga duk mutumin da yayi aure yake da mata da wanda ba kai aure ba kana da kanwa bacce ce kana da sister kana da yaya mace kana da babaniya mace ce kana da kaka mace ce kana da uwan da ta haife ka mace ce shi yasa in aka na maganan mata iyayen mu kenan kakannin mu kenan matan auren mu kenan yannin mu mata kannin mu iyayen mu mata su ake ce ma matan to annabi Muhammad yana ga bayani ga wasu nau'in mata matan auren da ke zama gidan aure ta da mijinta ga wani abin da ke faruwa cikin dakuna wanda ba mai gani ba mai dibiya kamera kai balle ya kamo a gano duniya tsakaninki da mijinki ne kuma yana iya faruwa yayin bai faru ba amma nabi ya yi kashedi ya kai in kina ciki ki guji wannan abin manzo Allah ya ce akan hadisin Abu Huraira wallazi nafsi biyadi ina rantsuwa da sarkin da raina ke hannunsa in annabi zai magana har ka ga yayin rantsuwa kuma ya ce rantsuwa ga sarkin da rai gaba daya raina ke hannunsa shine Ubangiji wallazi nafsi biyadi ma min rajulin babu wannamiji talakane shi malami ne almahajiri ne mawadaci ne har kina hamsan kira mijina kenan in dai mijinki kenan yadu umra'atahu zai kira matansa matan aurensa ila firashiha zuwa ga kan gadonta yana bukatanta yana nemanta inji manzon Allah yayi kiranta
ko ya ba ta sani ko ya bar ta gano yana shahawanta yana bukatanta fataaba alaihi sai tai masa kinji tai musu tai ainihin rashin biyayya wannan kira da girman kai a ban yadda ban zuwa ban baka annabi yace illa kana alladhi fis samai sakhitan alaiha sai kuma sarkin dake sama ai Allah zai Allah zai danga hushi yana la'antan wannan mata sinuwan da hushin da la'anan bai yankewa hatta yarda anha zawjuha sai in ta dawo ga mijin ta lallashe shi tayi ban hakuri tayi kamun kafa yace hankali ya kwanta an yafi miki sannan Allah ya yafi miki wannan hadisi ya ku bayan Allah rawahu Imam al-Muslim hadisi ne bai ban tsoro kin ga za a ce kina sallah kina azumi kina kaza da kaza ga wani abin da kuma zaki yin sai rusar da duk abin da kika gina shine manzo Allah ya ce da wai mace mijinta zai kira ta zuwa ga kan gado zuwa ga shimfida kinaya ce yana bukatan ta ya amfani da ita a matsayin ta da matan auren sa ba ciwo ba ba al'ada ba ba jinin biki ko jinin fashi ba babu wata illa kwakwara mai karfi wanda zai hana fata'aba kawai dai iya dai lalata kawai ta kiya ban yadda amma don wani abin da ke cikin zuciyarta game da mijin ko fahimtanta ko wani abu makamancin haka to in kin yadda kin ma mijinki haka ga sako daga Allah wa a gaya miki illa kana alladhi fis sama sarkin da ke sama kuma wa a gaya miki sakaninki da shi sakhitan alaiha yana mai hushi da ki sai in kin nemi yaddan miji wannan hadisi ya ku bayan Allah yana tabbatar muna wajabtan biyayyan mace ga mijinta biyayya wajibi ne tilas ne dole ne ba zabi son ka bane ba a'a san na gama duban finafinai bane ba a'a ai ina da bukata san na gama ba mu son mu je da yawa don yanayi na khutuba bai ba mu dama akwai wani hadisi ma manzo Allah ya ce ko da kina murhu ne kike da huwa bar abincin abincin wane ne ba nashi bane sheza wannan hadisi ya tabbatar mana lalle azimin ne babban laifi ne idan mace za ta danga rowa ta rasa abin da za ta yi rowa da shi sai kanta mamijinta me take gaya masa idan matansa ɗaya ne ba mata biyu ko uku ba sai haka ya faru shawa ya gallabe shi in ba garan Allah ba sai ya kwanta cikin wani hali ko ya samu kansa cikin wani yanayi kin zamo masa mabudin fitina ki sallama shi ke ba shaitan shaitan ya yi hub da shi sai in ya kama ya gama yawo ya ji kunya ya lalace ke kuma dawo kina kuma taimaka kina to mijina bai jin magana mijina na fita kasa bayana bauyan Allah wannan hadisi na kulle kofa baki da anzari Allah muna kariya sai kuma na gaba hadisi na biyu an abi huraira yace duba mace ta samu kuma aljannan ta sauki ne duba idza sallatil mar'atu khamsaha idan mace ta yi salloli guda biyarinta salloli guda biyarin nan ta aiwatar da sallolin daidai yadda Allah ke so bayan sallah biyar wa samat shahraha ta yi azumin watan ramadanan ta hatta bashi ta biya na biyu na uku wa hafizat farjaha ta kama kanta ba ta lalata ba ta zina ba ta faskanci ba ta fita bayan mijinta na hudu wa ata'at zawjaha ta yi ma mijinta biyayya ta kaskantar da kai ta ba miji tana masa biyayya yana jin dadi da ita aiki hudun ga salloli biyar azumin watan ramadana kama kai sannan biyayya ga miji annabi ce qila laha za ce da ita yawmal kiyama ran tashi al kiyama ka aljanna hawa ɗaya ɗaya guda takwas udkhili min ayyi abwabiha samaniyati shi'it je an baki zabi ki zaban makanki kofofi takwas nan wanne kike so ki shiga an baki lamuni inji manzon Allah to ka gani biyayya
kamun kai shike gadan mamaci ta samu aljanna cikin sauki muna kira iyama mata game da abubuwan da ke faruwa na tada kayan baya na daga kafadu sama na kinji da rashin biyayya ga masaje babban laifi ne yana rusar da ayyukan mace Allah kiyaye kowa Allah Muhammad ako riwaya da aka samu Al-Husayn ibn Muhsin yace baba ni yansa ta zo gida wurin annabi neman biyan bukata bayan ta gama za ta fita ita wa gama ta sai mazo Allah yace mata a za tu zaujin anti kan ce ke aurarraci ke macen aure ne qala sace na'am wallahi na aure ya rasulullah sai mazo Allah yace to kaifa anti lahu ya kike auren mijinki kaga nan inda ramnation za a yi ya mijin ya kike auren sa masayinki auren sa qala sace ma aluhu wallahi ba abinda nake rage ma mijina illa ma adjustu shi abinda yafi karfi na ko dai ba da so na ba amma duk abinda ya nema ina ba shi mana magana matan kaman abinda kama ci da sha tufafi magana mai kyau hakuri da shi biyayya komai ina mai annabi kaga wani abu ya wani abu ya faru inda shi dai abinda na kasa ko ban sani ba amma ba ganganci ba ni da mijina akwai terms mai kyau akwai so da kauna da biyayya sai mazo Allah ya ce lale da marhabi haka nake son ci don na son gaya miki fanzuri aina anti minhu dubi masayinki a wurin mijinki don mijinkin nan fa innama huwa jannatuki wa naruki shine aljannanki shine wutan jahannamanki la ilaha illallah mazo Allah na cewa mace mijinki aljannanki mijinki jahannamanki mana miji ya zama aljannanki in kika masa biyayya hankali sai ya kwanta wallahi zaki samu aljannan Allah ki in kiyama ta yi in kuma kika musguna ma miji kika masa kinji baki masa biyayya wallahi wutan jahannama Allah ya saka in kiyama ta yi shi yasa innama huwa jannatuki wa naruki mijinki aljannanki kuma jahannamanki wanne zaki zaba kin zab kin yadda ki zaban makanki zama ai zama aljannanki in kin ce eh to don Allah ki kaskantar da kanki ki ba mijinki in ma mijinki biyayya wallahi in bai kara ki ba bai rage ki kika fito waje kowa ya ganki da manyan kaya da hijabinki da mayafinki ana respecting kina gaida murajen mutane waje kina ba su respect kina girmama su ana yabonki idan mijinki gida bai gan wannan respect aikin banza ne wannan ce mai malam bai taba gan kayan da ya sayi ma matansa a jikinta ba sai dai sun gamu gidan aure ko gidan suna mana ba a ado ba kulliya mamiji kina da maganganu kalamai masu zaki masu dadi miji bai jin wani Allah ya yi ki mace ga ki da halitta mai kyau kina da matantaka amma ba ki ke sarrafa da wannan ki mallaki zuciyar mijinki mijinki ya ci abincin wata ya yaba ya yi godiya amma bai gan wannan a huskanki a wurinki a hannunki bauya Allah innama huwa jannatuki wa naruki mijinki aljannanki kuma jahannamanki Allah kiyaye kowa muna shafida da wannan hadisai ne saboda mu kawo hadisin karshe shine ainihin maudu'in mu Allah sa mu dace Annabi Muhammad an samu hadisin Abdullah ibn Amr yana cewa Annabi ya ce mana la yanzurullah jisikan hadisin la yanzurullah tabaaraka wa ta'ala Allah fa bai kallo bai waiwaya bai duba sam ila maratin zuwa ga wasu mata kaga aka ce Allah bai waiwayan wani bai duban sa malam mala Allah na hushi da wasu mata kenan in ba in ga mu dube ta ma akwai dubi duba na hushi
da duba na kimsewa to Allah na da duban da yake bayan sa duba na rahama na tausayi akwai wasu matan la yanzuru Allah tabaraka wa ta'ala ila maratin Allah bai kallon wasu mata bai waiwayan su ma sam wace bace kenan imratun la tashkur li zawjiha wanda ba ta da godiya mamijinta duk wahala gajiya faman da yake saboda ita amma ba kalman jazakallahu khairan Allah saka da alkhairi baban yara na gode ba shi la tashkur ba ta isuwa ba ta godiya ba ta koshi Allah bai ce duk macen da ba ta godiya ubangiji wa gaya mata bai waiwayenta bai dubanta shike yasa wasu ababan da muke nema wurin ubangiji ma wallahi ba fiyo ba samu ke kina bukatun abu wurin Allah abokin zamanki abokinki da kuke daki tare baki masa abin da yake bukata baki gode masa wallahi mala in ka gan atakuleta ya load kaya ya kama hanyar nan yana tafiya za shi Niger ya wuce ya kama hanyar Libya nan zakaran sai da Allah duk wanda yayi wannan abin lamiji ya hawo wannan mota ya da atakuleta ya ja kaya khatarin nan yana gutuken hanya yana fama hanya ya ce Allah kare san abin da yake gan hannun yan custom hannun police kai asalin mota komai na iya faruwa da ya karbi kudi ya kare sai ya tuna da matansa gida bari ya aiko mata yara sun je makaranta bari a turo musu nasu duk wahalan da miji zai yi ga duka ba jazakallahu khairan ba Allah saka da alkhairi ba godiya ba yabo ba addu'a to Allah wa gaya miki shi ma bai waiwayenki in kike addu'a bai karba kina da bukata wurin sa bukatanki bai Allah wa bai hansa billahi baki bukatanki shi yasa bayan Allah irairan wannan hadisai rawahu al-bazzar mutakiyaiwa abubuwan lalacewa yana tafiya gidajenmu ya kama wuta ba sai fire service ba wallahi ba mai kace wannan wuta tai sai da hadisan annabi wannan wutan sai da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu je hadisi daga ba manzo Allah ya ce isnani akwai mutane guda biyu nan la tujawidu salatuhuma ru'usahuma san shigo sai sallah su kare su fita sallan su bai wuce kansu balle ya hausa ma inji manzon Allah mana suna gama salla inda suke sallan nan yake saura la ilaha illallah malam su wake nan suke wannan rashin dadin kai mutane biyu ne islani mutane biyu ne la tujawul salatuhuma sallolin su fa ba ta ketara ba ta iyakan sallolin duka ba ta wucewa ru'usahuma akan su la farko abdun abaka min mawali hatta yarja bawa liki hannun bi gidansa bawa bi gidansa ya so shi ido ya khidma sai ya gudu ya bar mai gida mana ya tafiyansa to ba da izini ba bayan so shi aka yi wannan bawa yana cikin hoshi ubangiji ya salla sallar shi na ratai sai mu Allah ce nabi wa mura'atun da mace asat zawjaha wanda cikin zamantakewa take yawa yawan saba ma mijinta ita yana dama tana hagu ba wanda duniyan nan ta rina shi mijin aurenta to mazo Allah ce macen da zata saba wa mijinta ba ta samun ba karban sallanta hatta tarja sai ta dawo gare shi ta nemi settlement bayan Allah mun ji wanga hadisan ga in kun tuna da ainihin ayan Qur'ani da Allah ya ce muna wa ashiruhunna bil ma'ruf ayi zamantakewa da mace a cikin rayuwa mai kyau mu'amala mai kyau duba duk mutumin da Allah ya halice shi uwarsa kuma ta haife shi har ya fado duniya to duk mutum al-insanu ijtima'iyyun bi tabi'ati mutum dan anguwa ne dan environment dan society ne inda aka haife shi ya tashi
dan wurin ne yana son wurin yana son mutanen wurin yana kulla alaka da mutanen da ke kewaye da shi dan uba ya doki yaron ya da haifi yaro shakaji wanda haifi yaron ma akwai nurse ko doctor mai kaba yaro jama'a haka ne ko ba ganin bane shankar yaro in aka zo wurin zanen suna sha ce ina leman ina malama la ba mu suna yaro ya so magirma in har ya je makaranta sai a dokiya sai an doki yaro an je an ba wani ya karanta da shi in yaro ya koyi sana'a aiki uwa da uba san kun je da shi kun ba master ya koya masa aiki yaro duk inda yake rayuwa in bai da lafiya doctor ne zai masa jinya in zai hawo mota ya je anguwa driver ne zai ja shi da motar sake shi muna bukatar juna ba wanda zai ce shi rayuwarsa shi kade ne bai bukatar kowa cikin rayuwarsa kana baka karya ne in ka ji ya kai aure yana son ya aure to iyan wani ne zai aura wani ne ya haifi yariyar ya rene ta zai baka kaure to in dai haka haka ne kamar silsila ne na chain ina bukatar ka kana bukata na akwai abin da bani da shi kai ne mai iya biya min wannan bukata akwai wanda kai ma baka da shi da Allah ni ne mai iya biya maka bukata wannan ya dunkule mu ya hada mu wuri daya duk wanda yace yayi rayuwa cikin community ko society ba ruwan shi da kowa karshe share rayuwa cikin wai fasil wahidan fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqadif dhanbin marratan wa mujanibu fa man dhal ladhi turda tajayahu kulluha kafal mar'u nablan an tu'adda ma'ayibuhu ba wanda duniya zaka ce ni dai saboda halin mutane ina gudun su ba ruwana da su shi yasa ka ko ba daji kai da dabbobi zaka kuna rayuwa mace zaka aura ku yi zamantakewa ta saba ma ka saba mata ku haifi yara yaran ka sun muka biyayya wani lokaci kai ma ka saba musu to wannan rayuwa ya ku bayin Allah yana da kyau in ka auri mace ka kawo ta gida ka fahimci wal mace kake aura in ta yi hushi me ya kawo hushin in gidan ba zaman lafiya ina aka yi tuntube me laifi na ni kuskure na ni isa ba me ya kuskuren ta akwai wasu abubuwan kana kawo da ido kaman ba ka gan ba kan ba ka ji ba duk uban da ya ce ya kama matarsa da kowace sagiratan wa kabira komai shi ya bibiya ya gano kana wasa bawan Allah ka yanda baka da mata yana bukatar hakuri kauda kai juriya ka san me kake yi me kuma flexible kana da muruna a cikin rayuwa annabi Muhammad yana ba da labarin hadisi mai ban tsoro shine hadisin bula yau kusan muhimmai mawdu'i mu kenan don ba hadisi da yake kawai yace a Abi Sa'id al-Khudri yake ba mu labari waran idi in ma karaman sallah ne ko babban sallah sai manzo Allah ya fito ya zo sallan idi karaman sallah ko babba da manzo Allah ya wuce zuwa ila musalla zuwa ga wani sallan famarra ala nisa shetar da wasu mata irin yanda yan idi mata ke shan ado a kwalliya misali ga mata sun zo idi fakala sai ce ya ma'asharan nisa ya ku tattara matan nan ku saulara ku ji da kyau annabi na kira zai isar da sako zuwa ga mata ya ma'asharan nisa ya ku tattaran mata tasaddaqna ku yawaita sadaka abin da yasa nace ku yawaita sadaka fa inni domin cewa ni annabin Allah uritukunna an nuna minku an je da ni na gani wutan jahannama abinda na gani jahannaman nan aksara ahlin narin nisa mafi yawan mazowan wutan jahannama wallahi mata ne ku ne isa ku sa hankalin ji manzo Allah annabi dai ba da labari ya hau sama an nuna masa jahannama ya kalla ya gan abinda ke cikin jahannama sai ya ce wallahi aksara ahlin nar
ku ne mata ku ka fi yawa a cikin wutan jahannama sai wata mace cikin mata kun san mata daban-daban ne wai ba ta cikin manyan mata wala wanda za a ce masu yawan shekaru wala ka ce magajiya ko a wata dai haka kawai ta ce ya rasulullah bima da me Allah zai sa mu wuta muka fi yawa cikin wuta sai mazo Allah ya ce ga ayyukan ku guda biyu da mu ce Allahu akbar qala sai ya ce takfuruna la'na kuna yawan sinuwa kuna yawan debi albarka takfuruna la'na la'na sinuwa na kan halshin ku mamazan ku ne ma'ayan ku ne ku in ku kai hushi takfuruna la'na kuna yawan sinewa nabi wa takfuruna al-ashira kuna sauri da yawan butulce mamazajin ku annabi ya ce mace za ta auri miji ko miji ya auro ta ya kawo ta ya saka ta cikin mata shi zai biya sadaki shi zai biya lefe kayan adonta shi zai haya daki ya gyara ya kawo ki ya baki ci da sha kuna rayuwa ke da shi kin dogara kansa komai shi ke bayarwa shi ke yi ajiya ma da yaran da ke cikin kugunsa sai ya kawo ya baki ke karba ki aji ke zama uwa kin haihu komai ke da shi ke yi yara suka tashi kuma ana duban su sun je makaranta sun je boko haka baba rai ta wahala yana duban yaran har suka girma suka kare in tafiya suka yi in aiki ne uban noni komai yazo light bill shi da biya wata bill shi ne ba lafiya takardar magani shi ne uban nan ya wahala yana wahala yana fama duk yanda za a yi ya gyara gidansa ya baki ci da sha ya baki zama mai zaman lafiya mai kyau amma dursan da ran da zai kuskure ya dan saba miki ran da za a samu yayi rashi ko rashin lafiya ne ko kudi ya soma karewa ne idan kuka bude baki sai ku ce ma mazajen ku ma ra'aitu minka khairan qattu tunda muke wallahi ban taba gan alkhairin ka ba fadin wannan magana da shi za ku shiga jahannama ran tashi alkiyama jama'a zuwan Allah ma ra'aitu minka khairan qattu ka ji wata za cewa tunda ya aure ni wallahi ko sani bai taba sai min ba ban taba gan alkhairin shi ba kai ban taba gan mutumin banza kamar mijina ba murowaci ko ta ce ma sinan ne to kin ga kin diba abin ki albarka ya raye daraja kuma annabi ya ce taksuruna la'na kuna yawan la'na wa takfuruna al-ashira kuna yawan butulcewa cikin zamantakewa ba ku da hakuri ba ku da godiya duwa kada maganan kuma je kamar na zama lawyer maza da yawa amma maza na ku na zuwa insha Allah ku ce Allahu akbar in mace ta shigo gida tun tana ita kade ba yara ba kowa tana miji na yo Allah kana nan da kadan kadan kana gina ta sai Allah ya sa yara sun zo gida ya cika da yara uku hudu biyar shida bakwai goma ga gida ya cika da yara yaran ma su fara tafiya an je turai sun fara samun aiki suna yi yara sun fara auratayya ana kawo jikoki gida lokacin matan nan ta fara jijiya ta dahu ga yara sun bullo in kai wasa ta gama ka da yaranka in ana gidan ana fira da kabro sha shurum kai da yana zuwa an fara share ka cikin family nan la ilaha illallah duba yara ba su kai karfi samu kuma ce duba babanku ku kiyaye shi lokaci ke bashi 1 million wallahi ka rake ko ka kame haka bashi in yau kai wasa ka bar kudi ya shiga hannun babanka subhanallah ya duk bakar ban dodo kuma duk wani halin da kai kuma kai yanzu ka fabu da ma baka Allah muna kariya da irairan wanga aiki mata su da shiga jahannama mace na iya zuwa ta team up da yaranta akan mijinta su hadusu hadda kai a yi mintin mai karfi yadda za a cutar da kai kamar kan nan daga daji ko itace aka fito da kai ba kai ka aure ta ba
ba kai ka haifi yaran ba, ba kai ka duba yaran ba, wala Allah kai naka kokari wani rashi aiki ya bata ko rashin lafiya ita ma ta loki wani responsibility kadan ta ga yan yaran. Wallahi kuma kaga mushkilar da muke yi kuma problem ne kuma laifi bane. Ko ware ba da kuɗin abinci ya fita sai ba matansa ta bawa yaran, sai yaro duka daga kaman kullun wa kai bashi kuɗi manshi shi da ba da kuɗi aje a ce fa ni yaro da fa abinci shi ya ga abinci mun shi ta bashi abinci ina abdan kuɗi ya ga mun shi ta bashi kuɗi shi da ga mun na son shi baban bai son shi. Kuma wani sharrin da mata ke ma madajan su ne ba su da yaran na gida suna fira suna fira suna komai a ko alliance yaro ya lefi guda kai da bari ina gan babanka bana cewa komai yau kayan ka shigo shi ta aje ka ta fanfanka ta shirya ma yaro nan mugun yaro yana kaza yana kaza shaka doki haushi ka hau ka kama yaro ka mamare shi ka tattaka yaro karan babban police ka bayan kai ka fita ka kai shi ta sa yaro ka boyo share babanka na ga maka bai son batunka duba sheza in ba kai da akare ba Allah an yusu yaran na gaisun ka yawo mata da Allah goyi hakuri muna fadin waqi abinda ke faruwa ne yaro na gida nan hadda Allah sa ya je turai kudi ya fara shigowa mun yadda ku kai iyayen ku haji ku kai su umra wannan haka annabi ya ce ku ba su tufafi abinci kudi ku ba su amma sai ka ga yaro yayi wata yayi shekara bai kira mahaifinsa ba yaya manta dasa mai ka kai wasa don Allah ba in kike ma diyan wani haka wanne miki wannan ihsani ya kyautata miki ya miki haka ya gaina ke kika zaman uwa mace aurarra yau kin haye cikin rayuwa ban son ce from nowhere kin zo da from somewhere wani wuri kike roƙa aka hadu aka yi rayuwa an kai haka yau sakamakon mijinki ne yau ki hada kai da yaranki a gaisa mijinki kuwa la wallahi in kuna son ku fahimci maganar ga sosai ku tambayi yan wayen da kika san wace ba kowa ba wasu daga ciki zaka ga ku gafarce ne wannan magana bai sa bai zama hujja ga mazaje ba weapon bane ku use a gaisa mata a'a muna son mu gyara gidajen mu ne mutum ya wuri mace mijin tana turai tana sallah tana azumi Allah sa mijin samu takarda ya kai da nima turan na'am she kai ta turan su rayu tare a haifi yara saboda ta taimaka ma gida da harga an kai wurin an kare sistemin turai na feba mata hatta dakin za a baye sunan ta za a sa yara in za a biya kudi a sa kudi hannun mata kai ka je kai aiki ka zo malam duk wasu 24/7 ka je ka buga malam ka yi wahalan ka ka dawo lati bai ware biya wata bai ware biya rentin kudin gida ware biya an bibiya wannan kudin abinci wa zai kawo to in kai wanga duka ka kare ita ma sai wasu kudade yana fito mata yaro da ya fafa da dawala yara hujuna wa tutarun dawala yara shida in ka auna abin da take samu ya fi naka in ta fara aiki ta je wurin aiki abin da take tarawa ya fi naka ka ga nan da nan ta je haji nan da nan ta gina gida sai public na cewa dan mu fayar masa ya ciwo tun da ya shiga ture ya lalace bai iya wayan mu kuma karfin duka na karewa kan matan ba laifi bane amma in wani abu ya zo batun kudin yara ko batun wata matsala aka ce bauyan Allah ke ma ki taimaka to ya samu sauki a shace mai Qur'ani yace tamuratu baka aya askinu hunna min haisu sakantum min wajidukum ku aka ce ku duba mu ku ba mu ci da sha in ka ce she mun 50-50 naji ni ma dare yayi ka zo in ana sanyi wallahi ban baka kaina she system kuma ya fara ce mata eh a fara tukata wannan me ma sa kika wurin gwamnati wannan namiji ne ba ki fita harkan shi duba in kike dake rayuwa turan ga gwamnati ya baki gida free amma ga ko miji ba baki gida wu ga yara kin ka bi kudin yara kin kaza kaza wallahi ban son ce 60% wanda aka je da su ture mafi yawa su yi hadayino su yi da nasani an je arabu da marajan an je an yi fada bai ga matansa wala yaransa ina wannan bayani zahira nan da ke nan akwai halin mazan kuma yana baya zuwa amma karatunmu na yau musamman kan batun mata don Allah ku ji tsoron Allah yau kun sina ma yaran kun
magana kana asida ma yaro asida ma uban yaro she ga ganka mai uba na gida ba sufa yayi ba ba rauni yayi ba yana da shahawa yana da karfi amma matarsa ta kawo tambata tanke wani be hunke na kun cika min kuka ce wani sai wada ni ban fadi ba Allah mana kariya bai Allah abin da laban tausayi akan mutum tun bai sufa ba ya fara gaggabe ba ana firashan ta bashi ba ta cikin hankalinsa gashi da mata ma gauro ne gashi da yara amma shi da yaran sa ba gurga maciri tsakanin su an shiga an raba shi da yaran sai ka gan kaman kullun hawan jini na tashi ya za a yi ciwon diabetes bai hawa ya za a yi ciwon BP mu bai hawa ya za a yi ababa da yawa Allah muna kariya to wannan hadisi ya ku bayan Allah annabi ya ce in law ahsanta ilaiha ad-dahra law ahsanta ila hidahinna ad-dahra kulla da kai mu dayan su alkhairi shekaru da yawa thumma ra'at minka shay'an shekaru aka same ka da kurakurai wani rauni ta ce kai butulu tumun banza ma ra'aytu minka khairan qat tunda ka aure ban taba ganin alkhairi ba yaran kuma alkhairi bane yaran na ba alkhairi bane shi yasa bayan Allah mu daina wannan maganganu yana rusar da ayyukan mu da shi manzon Allah yace mata su ne mafi yawan mazuwan jahannama ran tashin alkiyama Allah kiyaye mu kusan dai abin da ma abin jahannama dole a muku bayani ku kuje shi ku kiyaye wannan abin ba alkhairi bane zage zage la'ana cin mutunci rashin biyayya ba aikin mace bane makowa ma balle ma ga mijinta annabi ya ce inda zan hori wani yayi ma wani sujjada bayan Allah da ya kai a hori mace ta yi ma mijinta sujjada saboda darajar miji da matsayinsa to amma ba hanya yayi ma wani sujjada bayan Allah mu koyan da har nan garin mu ke oh mikuno oh sweetie sweetheart wasu bangaru masu ban da masu dadin gaske mu namu ana duba don ka idi wallahi malam busheshe haka wallahi rakira wani abin da za'a yi jijin hun abin yayi ban shawaye dadin nan gabu da shi na kira shi ya ji dadi habace mai alhaji chairman mai gidana masoyina nawa ko da na ku da yawa ne amma gaya mai haka ya ji dadi amma magana busheshe wallahi yau na gwada mai ke da bari ya shigo gidan ga duwakin nan da miji kenan kuma za ta fara bala'i kenan ta hada ka da yaran ka yaro kan kane yana kallon ka yana rena ka shi yasa bayan Allah part 1 part 2 na baya zuwa Allah ya taimaka mana Allah ya samu da dace Allah ya rufa mana asiri ba ba ka yawan ka barawo don namu na baya zuwa mu ma muna barawo aiki sosai bayan Allah akwai wata abin da ke gudana kan yanan gizo gizo kan social media ban son magana kai bilin haifa bin na yaje nisa amma don de mu fit da wani abu cikin hankalin mutane dan wani malam a baya Allah cikin lahirinsa Allah sa ya huta Allah sa janna ta ce makomansa malam baya tun daga ran da ya fito tumo ya zo nan yake karatu makarantar azhariya kusan hannun malamin tariki nan gida kusan ana gan a baya cikin mu ne ma gaba daya kuma haka ne ta da muka tashi yaro da manyancin sa mu haka ya girme mu amma da yake mun haye mai cikin karatu sai muna tafiya tare muna hana hana mu'amala ana komai hajji ma min Allah saka wata alkhairi ta ba mala baya ta ba mu mata mama ana nan ana rayuwa haifiyara sulewa irwaliwa mu ana turai ina nan mala baya ce dai a wuri kuma duba ikon Allah ban taba samun dama ko da rana daya na je ziyarar malam abaya tun dai a wuri amaryansa ba ban san gidan ba ban san dakin ba bashi rayuwar mu na hake burka wani haduwa ga masallaci ne haka ne ba mai shigowa gida wuri na nima rayuwar mu kenan haka muke akai auren ya taba zuwa ya ce min magana cikin dare ce mahallace na wallahi abinda nake gani ba to tunda nake ban taba zuwa police station ba amma amaryana ta kama ta kulle ni police station muka bashi hakuri
duba batun auren shi da iyalansa la wani malami ya shiga ciki abadan mu haka muke kowa da kowa da ba problem cikin gidan shi ko baka da mana jama'a muka shirya wa'azin aure gaban gidansu ran lahad cikin dare yaro nan muka fira muka sallama zai je gida da safe mu zo mu yi wa'azi sai sai mai jama'ar yaro dan baba mu dogon moro ya tambaya batunka don da muna mu hadu ana wasa kalwa masala daya mun yi mu wasa kalwa kai mu kai da make wata guda wata uku ba mu kawo da batun nan da shi da malam da jama'al da isa hifi Allah jikansa sai muka ce tunda jama'al yaro mu je mu ga inda yake jama'al na shirye wazi ban samun daman zuwa to amma an da ka je nace ni dan baban ya na malam darzak baban sa ta mun je mu kan gurin mu dawo wallahi muna hawa tutunga na flying ga muka gan she Kamil ya juyo da mota yana gudu da mota muka ce kai gudun mallan ga lafiya kuwa bayan minti biyu mai kyau ba she ga Colonel Suleiman mallan na yake ce muna don Allah don da ka zo mallan baya fa kaman kusan bashi muka she ko da gudu kuma muna bin baya mun zo mun kai an fidda shi gida an kai shi hospital tafunga an kai shi ga cikin mota mai ga suka duka ce ah ai mallan baya ai bashi ya tashi aiki ya fito shi da kujerun ya shiga irin ciwon zuciya gaba daya ya rike shi hata gaba daya Allah ya karbaransa kuma Allah kin san yanda muke san mallam ba muke kaunan mallam baya ta ma kuna gan kan yaran gidan gizo mallam Kamil ya kashe mijina mallam mallam awwal su mallam lamini su mama na san ba so ya sun damu don inda yariyar na cikin addini bai damun mu she kuma jarabta mun ji ta koma ta rumu Christian ki sene ce mai mun ji wata bar wannan wani abu daban take yi to lafiyan ta lau akwai masala alama dai kamar akwai masala Allah ya kawo mata saukin shi tana maganganu daban-daban da yawa ana suka tana suka tana bin nan to ba mu cikin wani lokaci za mu samu dama mu ce sai wasu wa kai ta court ayi kaza kaza to duka dai ana cikin ko ke court da surun mace mace aka daga ta kai ta court a ce mata me shi sa abin nan akwai damuwa mala baya ya ganta kai ci sosai abubuwan da ta yi mai tama ba mu ne masu yaba nan mu fadi ba ita ma yau tana kuka wayo miji na nayi rashi ba ta haka suke she yanzu san ka ta yi ta daga mata mai ta yi rashi shi sa Allah kara mana hakuri malam baya kuma Allah ji kansa malam Kamil dai sunan sa kaman Aiswata ko da shi ta daga malam Kamil kuma mu taba shugaban mu malamin mu nan mu aka taba to sai shawara na zuwa ayi irin yanda take yin nan sai ta ada mun zama daya to kuma an batta haka to muna dokan mataki mu gan mun ba hukuma ne yasa an kunji wani abu irin haka na yawo mala baya ba mudirin makaranta bane balla a ce wani ya kashe shi saboda yana da makaranta kuma haka ne ko ba haka nan bane mala baya ba malamin malumman nan bane bela ce kamar yafi kowa ilimi ana hasaransa bala kashe shi saboda to mun ya da yafi kowa ilimi ma kashe amma mukai hasaran ma ko baka nan bane mala baya muna son batun shi kwarai yana anguwa ka san yana anguwa yana da raha da wani hirarrakin da kana nan ko to ne kake ka ganshi wallahi shi ga kamar ka ga yayi maka don yana da wasanni yana da fukaha yana da labarai to wannan ba mu yamman manta mala baya da shi amma ba rancin a kashe shi bane ko a sa masa guba ba wanda ya wannan labarin mutuwansa inda muka ji kenan kuma mu muka je gida muka ba matan shi labari ina ciki muka je salin kamar salin gon bambalan nan wanda muka je aka ja ka bata labari ta an wata da ciki ta fadi da su ma aka doke ta to labari na yawo kwarai yan akra na kira yan turo yana kira ana jefa muna abubuwa don Allah an ka je ka share in yayi maka barci don ni irin na ban ni ban iya ni ban da bu da shi ba kayan social media ka zamu na kana yawan bayanai Allah bai jirkin mu da wannan ba bamu da shi bamu da lokacin wannan Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace bayan Allah mu ce Allahu akbar jiya mun rashin uwar ba matan baba biga Hajiya Mairi Allah ya jikan lahiranta Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sa mu waje duniya lafiya sannan dan uwan mu bayanga yace Allah ya daran lahadin nan akwai aure gaban gida baba Azumi yace kadin sa na aure ko fasin sa insha Allah mu zo mu taya su wannan aure Allah ya kai mu lahadin lafiya a sakuna minti daya don Allah ka dubi daman nan ka ga mun gama yiki
kada bi ta nan ka ga an kafa an zuba an kare abin da ya rage muna sauran gaban masallaci na gaban masallacin nan guyuwan nan daya 50 series ana bidin daya guda 60 in ka ta 15 nan by 60 nan ko dai wurin 3000 za mu so guyoyin a zuwa jira don yaran ko da mu kange wuri ka samu masala na biyu kan staff sun ga kana hawa ba abin rikewa ba komai shi ma sai daya guda 80 ko wanda ya 30 gana sakon dake nan kenan Allah ya ba mu iko kamantawa wanda ke jinmu daga nisa don Allah kudi wurin 5400 kenan dan muka samu kuma mun biya masu aiki an sai karafe an sai siminti mai siminti ya kawo wanda ke jama kudi ya bayar mu yi mu gama aiki wuri yayi kyau kai ma ka wuce ka gani ka san kamar mu muka yi aikin ga sarakatun Najeriya Allah ya ba mu iko yi wanda kenan zai ba mu 50 gana sai daya mai sai biyu mai ba mu 30 gana sai daya ko sai biyu Allah ba kowa iko yi bako bancin bayan mun tashi bayan Allah sun kamanta wallahi da muka je sin kayan ni dake nayi mamaki don muna bukatun kudi wurin 40 million za shi 50 million amma bayan Allah sun taimaka ko wanda ba mu 10 gana 10,000 gana ko wanda ba mu 1,500 wanda ba mu 500 nan da nan aiki yaje to haka muke son satin nan kuma mu yi mu gama aikin nan Allah ya taimaka mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad dunya wa adhab al akhirah bawan Allah ya bude kofa ya ba mu 50 gana kai ma nawa daga ka ba Allah muna addu'a abinda ka kawo duka ya shiga cikin aiki Allah ya taimake mu Allah ya rufa asiri akwai wani dan mun da yace malam ina turai ina da yan aiki Allah ya sa an kira ni an ce in zo in soma aiki sabon wata sabon sati muna masa addu'a Allah ya taimaka masa Allah ya sa aiki ya zama alkhairi gare shi Allah ya bashi fahimta ya bashi kwazo ya bashi himma ya bashi fasaha kuma Allah ya sa ya zama nema ya zama samu Allah kiyaye shi gaban dukkan fasara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi da Allah masjid mu daga nisa in akwai abin da za ku turo ku ba mu shi kan yanan abin nan mu samu mu gama aikin don ana ruwa yara na hawa sama abin na da ban soro da Allah mu fita cikin wannan damuwa kuma sabon sati za bude makaranta next month kenan ko on the 10th Allah ya taimaka mana inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin والحمد لله رب العالمين فقوموا إلى